Tunda na fara aiki a gidanta na ga take-takenta na yan lesbian, ban yi mamaki ba saboda bata san da wa take tare ba, dan bata san na fita iskanci ba. Amma ni na fi son in ji ana yin wasan zarmalulu, ko in ce azzakari, ko in ce na fi son in ji ana wasan bura, in ji yana zillo a tsakanin cinyoyi, yana shiga yana fita. Wani za ta yi wa wayo. Yawancin lokuta zan ga ta siyo irin kayan da yan lesbian suke haɗawa, irin su kwakwa da dabino da gyada da wasu haɗe-haɗe kala-kala da wasu ban san su ba ma, sai ka ji tana ce min wai magani take haɗawa, bata san kallon ta kawai yake yi ba. Ko kuma idan mijinta baya nan, musamman da yake yana yin tafiya, sai ya yi sati wani lokacin baya nan. A wannan lokacin sai yan mata uku su zo a rana, wata da safe, wata da rana, wata kuma da daddare. Kai wata rana ma tare suke kwana, sai ka ji wai ta ce min kannanta ne suke zuwa. Wata rana kuma ta ce min wacce yariyar ta ce, wacce ta ce yar kanwar ta ce. A zuciyata sai in ce amma ake shigewa ɗaki ake kullewa, sai dai ka ji ihu kamar ana cin duri. Haka idan wata daga cikin waɗanda suke zuwa ta zo, sai ta yi ta kallon nonuwa na tana cizon leɓanta. Wata rana ma da ta kasa haƙuri, ta kasa yin haƙuri, tana shigowa, ni ban sani ba, na juya baya haka ina ɗan yin wani aiki, na juya baya na kawai ban yi aune ba, sai ji ne ta rungume ni, ta makalkale ni, ta dumbuli nonuwa na. Wai yar aikin musanninki da aiki, na ce yauwa karamar yar iska a cikin zuciyata. Haka ta wuce tana cizon leɓanta. To a duk lokacin da na ga ta kira ɗaya daga cikin ƙawayen lesbian ɗin nata, da na fahimci sai su yi awa 4, awa 5 suna fafatawa, ni ma sai na kira saurayi na wanda yake ci na ya zo mu shige ɗaki na. Da yake akwai tazara tsakanin mu da ɗakinta, wani bakin balarabe na samu, in faɗa muku, mai ƙaton gindi, Allah burarsa ƙatuwa ce, shi yasa nake son shi. Idan na ce zan sha burarsa ko, sai dai kan kaciyar ya shiga bakina, amma bakin yayi kaɗan, amma a haka yake zira nan a cikin durina. Ranar muna cikin ɗaki yana ci na, ashe wajen balarabe ya kira ta a waya, ya ce mata yana hanya gashi nan dawowa. Ai kuwa babu shiri ta sallami bakuwar tata, sai kira na take yi, ta ji ni shiru, kawai sai ji ne ana ta bubbuga min kofa. A daidai lokacin, saboda daɗin lura, ban san lokacin da nake ihu nake cewa na kawo, na kawo, na kawo. Ashe ta ji wannan ihun da nake yi, ta ji komai. Na tashi ne buɗe kofa, ta ce ni da waye, na ce ba kowa, ta ture ni ta shiga ɗakin. Tana shiga ta ga saurayin nawa, sai na ga ta girgiza kai, ta ce mai sauri mijinta yana hanya gashi nan dawowa. Tun daga wannan ranar, in dai mijinta ya fita, sai ta kira ni cikin ɗakinta, sai ta cire duka kayan jikinta, ta bani wani mai santsi, ta kwanta ta ce in shafa mata a bayanta. Haka nake shafa mata duk jikinta. Idan na gama sai ta ce ni wala da shafa ni, yana da kyau mun sosai, yana gyara fata sosai, yana gyara dai jikin mata sosai.